hakika nayi wasiti inji Allah ga wadanda aka ba su littafi kafin zuwan ku da kuma ku ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya jama'ar muslimi mi amfani da wannan wasiya na Allah a ciki akwai alkhairi a ciki akwai rabauta a ciki akwai kubuta mu sanya duniya nan ne wajen neman lahira mu sanya duniya nan ne inda mutum zai nemi gidan aljanna ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ku tuna da wani yini ku yi aiki dan wannan yinin ranan da za a maida ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ji tsoron Allah madaukakin sarki Allah zai sanya masa mafita zai azurta shi ta inda baya tsammani zai azurta shi ta inda baya zato Allah madaukakin sarki zai azurta shi da ranar gari arziki ne mata ta gari arziki ne aboki na gari arziki ne abokin hulɗa na gari arziki ne duk wanda ya ji tsoron Allah Allah zai masa wannan baiwa Allah madaukakin sarki yace lalle yana son masu jin tsoron sa Allah madaukakin sarki yace lalle wanda suka fi daraja suka fi kima a gurin Allah subhanahu wataala sune waɗanda suke jin tsoron Allah ya jama'ar musulmi mu ji tsoron Allah a fili da boye a gida da waje masallaci makaranta a gona da kasuwa a ko ina mu ji tsoron Allah subhanahu wataala Allah yana kallon mu idan mu ba ma iya ganin sa to shi Allah subhanahu wataala yana kallon mu mu girmama Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah madaukakin sarki ya umarce mu saboda munasaba na waɗannan rane ko masu albarka ranan aikin haji wanda aikin haji ko rane ko na aikin haji wanda aikin haji shine rukuni na biyar daga cikin rukunin musulunci sannan rane ko na lahiya rane ko wato rana na lahiya rana na hadiya ga kuma rane ko guda uku da suka biyo bayan wannan ranan 11 12 da 13 Allah madaukakin sarki ya tattara dukkanin dangin alkhairi a goman farko dan haka yake so ayi aikin alkhairi a goman farko na Dhulhijja wanda yau shine yini na goma din Allah madaukakin sarki ya tattara dukkanin rane kun aikin haji a goman farko na Dhulhijja a cikin sa dai akwai yinin juma'a a cikin sa akwai yawmu tarwiya ran da ake shayar da dabbobi waɗanda za a yanka su a hadaya a cikin sa akwai ranan arfa wanda Allah subhanahu wataala yake saukowa sauko wanda ya dace da zatin sa zuwa wannan sama yana gaya wa bayin sa mala'iku wana da wana sun zo filin arfa suna so musu rahma duk da basu ganin azaba na ba ina kafa ku shaida na yafe musu mala'iku su ce wa Allah da wana suna saba maka ya Allah sai Allah ya ce musu duk da haka dai na yafe musu wanda zai aikin haji da ilimin yadda ake aikin haji da kudi na halas yana cikin wanda zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi a wannan rani ku guda goma akwai ranan babbar sallah yawmul hajj al-akbari ranan hadaya ranan lahiya shine wannan yini din ga alhazai duk wanda yake filin ya faro arfa ya kwana a muzdalifa ya taho abinda yake kansa yau shine jamratul aqaba kawai sai yanka sai ya karasa makka yayi tawafu ziyara ko tawafu al-ifada ko tawafu al-hajj sannan yayi sa'ayi sai je aski ya maida kayan sa na gida sannan ya koma mina a can zai kwana 11 12 in ya ga dama ma har zuwa kwana na 13 waɗannan rane ku suna da daraja matuka Allah madaukakin sarki rantsuwaye yace yana rantsuwa da alfijir shine karshen dare farkon yini da kuma darare guda goma malamai suka ce darare goma nan sune daga 1 ga watan Dhulhijja zuwa yau din nan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace babu wani aiki da yafi girma a gurin Allah yafi soyuwa a gurin Allah kaman aikin da zai a goma farkon Dhulhijja ku yawaita cewa subhanallah ku yawaita fadin alhamdulillah ku yawaita fadin la ilaha illallah ku yawaita fadin allahu akbar a goman farkon Dhulhijja Allah subhanahu wataala yace ku ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat ayyamin ma'dudat malami suka ce ranan 11 da 12 da 13 na Dhulhijja sune ayyamin ma'dudat amma ayyamin ma'lumat lati suratul hajj wannan ana magana da ranan tun daga ranan farko ga watan Dhulhijja har zuwa goma ga watan Dhulhijja ya jama'ar musulmi mafi girma mafi daraja abinda Allah madaukakin sarki ya umarce mu da shi mu kadaita shi da ibada qadiyatut tauhid qadiyace mai matukar muhimmanci domin shine tushe na addini tushe na ibada idan babu tauhidi duk abinda mutum ke aiwatarwa yana tafiya ne haba'an mansura Allah madaukakin sarki yace ban halice ku ba sai dan ku kadaita ni da ibada ma'ana da jinsin dan adam da jinsin aljani Allah madaukakin sarki bai halice mu ba sai dan mu kadaita shi da ibada nan tauhidi ya shigo
mun yasanci bid'a mun yasanci jin cin gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafi muni a cikin addini shine mutun yayi kokarin cin gyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda wannan shine bid'a Allah mai girma Allah mai girma Allah mai girma ne mafi muhimmanci ya jama'ar musulmi da Allah madaukakin sarki ya dora mana daga cikin su akwai abin da Allah ya wajabta mana na kula da tarbiyyar yaya da tarbiyyar iyali wannan abu wajibi ne wannan tarbiyyar ta bangaren karantar da su littafin Allah fahimtar da su ma'anar littafin Allah kuma su yi aiki da shi karantar da su sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su fahimci sunnan manzon Allah kuma su yi aiki da shi da kuma dasa musu aqida a cikin zuciyarsu da kula inda suke zaune inda suke kwana inda suke zuwa makarantar su kaiwa da komowar su a cikin gari da ƙauyuka su wane ne abokan su idan kaga wannan abokin bai dace da abokin danka ba kai kokari ka raba su kar ya je sashi a wani hanya babban abin da ake bukata ka kula da yanayin tarbiyya na da wannan shine wajibi wannan shine dole idan ka sauke nauyin ka magana ya kare shiryar kuma a hannun Allah take abin da ake bukata a gurin ka kula da tarbiyya idan Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi fa huwa khairun ala khair idan bai samu shiriya ba Allah ba zai kama ka da laifin tarbiyya ba akwai manya manyan bayi wanda suka gabace mu irin su annabi Nuh dan sa bai bi shi ba ga annabi annabin Allah amma kuma dan sa kafiri bai yi addinin musulunci ba haka kuma ga Lut matarsa kafira ga Fir'aun shugaban kafirin duniya matarsa mu'mina saboda haka shiryar a hannun Allah take abinda ke kanka shine ka dage ka nace wajen tarbiyyar yaya Allah madaukakin sarki yace ya ku masu imani ku kare kanku da iyalanku da wata irin wuta wanda makamashin wutan duwatsu ne da kuma mutane akwai mala'iku ghilazun shidadun masu tsaron wutan kenan ba sa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala duk abinda Allah yace musu yi abinda su Allah yace su yi shi suke aikatawa ya jama'ar musulmi duk mutumin da Allah ya bashi yaya mata biyu inza annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula da tarbiyyansu har ya aurar da su waɗannan za su zama sakamakon samun aljannarsa inza annabi rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu karantar da su illan shirka su ne san ci shirka ba shi da kyau su ne san ci tanfi ba shi da kyau a fuskan abin da shafi tarbiyya kamar da Luqman ya ga ya waɗansa yake masa wa'azi ya kai dana shirka abu ne mai girma kar kai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala wani sura Allah madaukakin sarki ce ka gode min iyayenka kuma ka kyautata musu makoma zuwa gare ni yake inji Allah subhanahu wa ta'ala ya jama'ar musulmi wannan yini shine yini na ranan yanka na lahiya shine yini na babbar sallah shine yini na yawmul hajj al akbar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwadaitar akan duk mutumin da Allah ya hore masa abin yanka ya yanka wannan abin yanka din da hannunsa in zai iya in ba zai iya ba ya wakilta wani ya yanka masa dan neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi lahiya dan raya sunna annabi ibrahim annabi ibrahim yayi lahiya Allah madaukakin sarki ya kara musu daraja da aminci annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi lahiya haka sahabbai sun yi bayansa haka al'ummar musulmai sun yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu kula da wannan yana da matukar muhimmanci annabi rahma sallallahu alaihi wasallama hadisin da aka samu wajen matarsa nana Aisha radiyallahu anha yayi umarni a kawo masa rago wanda zai yanka mai kaho sannan kuma wajen inda yake takawa wajen kafansa akwai baki bangaren da yake kwanciya akwai baki inda yake kallo wajen gefen idansa akwai baki yace a kawo masa wannan ragon yace wa nana Aisha a kawo mai wuka je ki wasa wukan da dutse ta aikata annabi sallallahu alaihi wasallama sai yanka wannan abin yankan a matsayin lahiya yace bismillah allahumma taqabbal min muhammadin wa ali muhammad wa min ummati muhammad thumma dhaha wannan lahiya kenan amma hadaya daban lahiya daban hadaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raquma 100 yayi da hannunsa mai albarka yanka raquma 63 sannan yace sayyidina ali zo ka kara samun guda 37 wancan hadaya ne amma nan muna magana akan lahiya wanda shine abinda za a yi ga wanda bai samu zuwa aikin hajji ba yau wani hadisi na Hussein dan Ali Allah ya kara musu yadda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace duk wanda yayi lahiya tayyibatan biha nafsuhu da kyakkyawan niyya kyakkyawan manufa dan Allah
yana neman lada gurin Allah subhanahu wa ta'ala wannan ragon lahin zai zama hijabi daga wutan jahannama inji annabi sallallahu alaihi wasallam wani guri Allah subhanahu wa ta'ala yace ba fa naman lahin ke samun Allah ba ba jinin ke samun Allah ba a tsoran Allah da aka shike cin ma Allah duk wanda zai yanka abin yankansa ya zaman to yayi dan Allah subhanahu wa ta'ala sannan akwai sharadi da ake kula da su game da mutumin da zai yi lahiya na farko ya zaman to shekarun ya dabban ya kai shekarun da ake bukata ya kai idan a mafi karanci rago wata shida mafi karanci akuya shekara daya mafi karanci na saniya shekara biyu raqumi kuma shekara biyar wanda wannan shine abin da sunna ya tabbatar annabi ya ce la tadhbahu illa musinna illa an ya'sura alaykum min fatadhbahu dhaz'atan min ad-da'an abu nabiyu ya zaman to ba shi da aibi idan mutun zai yanka abin yankansa ya tabbatar ba shi da aibi amma idan makahon dabba ne ko da ido da yake kallo to ba a yanka shi a bangaren lahiya haka wanda ba shi da lafiya kuma rashin lafiyan ya bayyana ko gurgu gurguntakan ya bayyana ba a yanka shi a fuskar lahiya sannan mutum kuma ya zama yayi wannan lahiya a lokacin da ya dace duk mutumin da yanka abin yankansa kafin sallan idi wannan nama ne yace amma wanda yanka abin yankansa bayan sallan idi bayan liman ya yanka nasa to ya dace da sunna na musulmai jiman zan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in da ka yanka abin yankanka abinda zaka ce bismillahi wallahu akbar allahumma hadha minka walak allahumma hadha anni wa an ahli baiti ko kuma ka karanta wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan wama hanifan muslima wama ana min al mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umir daidai nan sai ka ce wa ana min al muslimina tan awwal al muslimin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nasin ayan awwalu ne yace amma sai ka ce min al muslimina kamar yadda malamai suka ce sannan ka kara allahumma taqabbal minni كما تقبلت من إبراهيم خليلك ومحمد حبيبك ثم يقول عند الذبح بسم الله والله أكبر اللهم إن هذا منك وإليك idan mutum yanka abin yankansa wanda zai gyara ma dabba kar ka dauki ladan gyaran a cikin naman dabban ka bashi ku yi ciniki da shi ka biya shi wato ka biya shi kudi wannan shine daidai idan mutum yana bukata yayi kyauta to sai ya bada wato kyauta babu laifi sadaka babu laifi ya ajiye ya ci a gidansa babu laifi amma bangaren kyauta da sadaka kyauta ana yi ne ma mawadaci sai ka bashi kyauta sadaka kuma ana yi ne wa mabukaci sai ka bashi sadaka wanda wannan shine la ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar walil wannan shine riwaya na ibnu abi shayba ko yace allahu akbar allahu akbar allahu akbar wannan shine riwaya na imamuna malik ko yace allahu akbar allahu akbar الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر ونشيني رواية إمام البيهقي هو أني كأوكا ياتبت في سنة نمن زن الله صلى الله عليه وآله وسلم كما أنا كأراوة إنك قد ما كان يتيوى الله أكبر الله أكبر الله أكبر سكتي الله أكبر ولله الحمد سكتي الله أكبر ولله الحمد ما لم يسكتي النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام لو كسن زيان كأنسى اسماعيل امنا سيجي اسما انا تيوا الله اكبر الله اكبر ده يدغا كانسا يغا ملائكه ne yake saukowa da rago yace الله اكبر sau uku shi kuma saboda murna an fanshi dan sa sai yace لا اله الا الله والله اكبر dan kuma da yaga ga rago an aje a gefen sa za a yanka a madadin sa sai yace الله اكبر ولله الحمد barak an haka hada wadannan abubuwa guda uku karaye sunna na malaika jibril sunna na annabi ibrahim sunna na annabi isma'il a bangaren kabar bari wannan shine ake bukata muna fatan allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri marasa lafiya ya basu mu da